Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da kasancewa da mu a wannan lokaci mai albarka, sannan jimirin sa kasancewa da ku masoya wannan shiri mai suna a duniya. Idan ka san kana kallon wannan shiri mai suna a duniya, to ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka samu domin shirye-shiryen mu da zarar mun daura. A sanin kanka, wato a matsayinka mai kallon wannan shiri mai suna a duniya, muna kawowa shi ne wannan shiri mai suna a duniya da ranar Laraba, inda kuma kuka duba sati uku ba mu kawo muku wato shi wannan shirin mai suna a duniya ba. To ku danna mana alamar subscribing, muna shirin ɗauka muku wato shi wannan shiri, muna shirin wato ainihin ɗaura muku shi insha Allah. Idan dama ta samu, za mu ɗaura muku wato shi wannan shahararren shiri mai suna a duniya, domin ya ci gaba da ƙayatar da ku. Mun gode, muna ci gaba da godiya a gare ku masoyanmu, sannan mu da jimirin sai kasancewa da ku.